Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ‘yan Nijar. Wannan shine baturen da aka kashe shekaran jiya cikin wannan harin da aka kawo muna cikin airport mu na Niamey. Wannan bature ya taɓa yin aiki a cikin ƙasar mu ta Nijar, korar kare ce hukumomin CSP suka yi mishi, amma kun ga ya je ya kewayo ya zo domin ya cuce mu. Sai kuma Allah ya ba sojawan mu nasara, aka yi neutralize shi, aka kashe shi, ya je har lahira. Lokacin da shugaban ƙasa Abdurrahman Chani yake faɗa cewa turawa suna kewaye da mu domin su kawo ma ƙasar mu farmaki, akwai waɗansu 'yan karnuka 'yan jakkai waɗanda suke cewa abin da yake faɗa ƙarya ne. Yau ya kuka ni ga 'yan ta'adda? 'Yan ta'adda akwai farare cikinsu ne? Gashi nan bature ne tsantsa, musamman waɗannan 'yan sai bazun da suke cewa ba a so a buɗe furanciyar ne. Mu sojawan mu sun sa abin da suke yi, kuma mu sojawan mu ba sojawa ne ba na fofafiye, sojawa ne waɗanda suka yi training kuma har sun je cikin kasashen turawa sun yi karatu, sun san suwaye turawa. To gashi nan in dan uwanku ne ku je ku ɗauke shi. Allah ubangiji ya kare sojawan mu, Allah ya kare kasar mu. Duk wannan abu kawai saboda arzikin da Allah ya bamu shine kawai. Dan mun ce mu arzikin mu namu ne, wanda muke so za mu saida mashi, shikenan ya zama matsala. Billahi lazi, tunda kuka cewa wannan milkin da karfi aka kwace shi, aka kwaci arzikin mu da karfi, wallahi babu dan siyasa a cikin kasar mu ta Niger wanda zai iya ceto muna incin mu cikin kwanciyar hankali. Ƙarya ne. Ko bazum da yake cewa wai zai fido kuɗi zai kaza, na rantse da girman Allah ƙarya yake yi. Tunda abu gaci nan da karfi da yaji mun kwaci incin mu, kuma sun ce ba su yarda ba, ta yaya za su yi a ce cikin lallama za su ba mu incin mu? Ƙarya ne wannan. Al'ummar Nijar, ku bude idonku, ku bude idonku, ku san abin da yake faruwa game da ƙasar mu, game da sojojin mu, game da al'ummar ƙasar Nijar gaba ɗaya. Allah ubangiji ya ci gaba da taimaka ma gwamnatin CNSP. Allah ya kare al'ummar ƙasar Nijar da kuma al'ummar ƙungiyar AIS ma gaba ɗaya, saboda yau tafiya ɗaya muke yi, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, dukkanin mu cikin matsala ɗaya muke, mu dukan mu. Ku ci gaba da yi masu sojawan mu addu'a. Allah ya kare Abdurrahman Chani da kanshi da shi da mambobinsa da duk waɗansu sojoji na ƙungiyar AIS gaba ɗaya. Ku ga mun ra'ayin ku a comment section. Allah ubangiji ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ‘yan Nijar. In dai kuna kishin shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, sannan kuma kuna son aikin da yake yi, ku rubuta muna masha Allah a comment section ko kuma alhamdulillah a cikin comment section. Wannan kalmar da shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya yi shekaran jiya a bayan lokacin da aka kawo wannan hari a cikin airport mu, sai duniya ta naɗe ana magana a kan shi. Sannan kuma ko da bayan mutuwar shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, sai jikokin mu kai duk wani ɗan Nijar wanda zai zo duniya sai ya iske wannan kalmar. Insha Allah wannan kalmar sai kun gane ta an rubuta ta a cikin livir mu a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ku bari mu karanta mu shi shugaban ƙasar Abdurrahman Chani me ya faɗa. Nous rappelons aux sponsors de ces mercenaires, notamment Emmanuel Macron, Patrice Talon, Alassane Ouattara, nous les avons suffisamment écoutés aboyer, qu'ils s'apprêtent eux aussi à leur tour à nous écouter rugir. Wannan magana dai yanzu shine ake bude live akan shi, ana video ka akan shi, hamma can cikin media mainstream ina magana akan tashoshin turawa suna ta magana akan wannan al'amari. Kusan me abin nan yake nufi? To ku biyo ni zan kwatanta muku. Inda yace nous les avons écouté aboyer, me yake cewa aboyer? Kare shine ke haushi, ma'ana rai su waɗannan shugabannin na sai da yawo karnuka ne. Inda yake ce kuma eux aussi ils s'apprêtent à nous écouter avec rugir, ma'ana rai idan an ce rugir ana magana akan zaki shine ke rugir, shine ke gurnani. Idan zaki yayi gurnani kuma me yake yi? Hari ne zai kai farmaki. Ma'ana dai wannan kalma ba kalma ce wanda ya kamata a ce an yi wasa da shi ba. Yanzu dai shugabannin waɗannan ƙasashen biyu suna neman su zo a yi sulhu ta hanyar diplomasiya saboda ba sa son a yi yaƙi. Gaya muku, ba ku ne kuke nan kuna ta kai muna farmaki ba, kuna turo muna 'yan ta'adda, kuna muna abin da kuka ga dama. Muna ce muku aha, shugabannin mu sun bi ta hanyar diplomasiya, kun ki ku saurara. To insha Allah kuma za ku ji abin da ya kamata ku ji. Ku ga mun ra'ayin ku a comment section.